danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Magana ta gaskiya shine duniya ce ta ɗauki Adamu Zango a matsayin wani, amma a masana'antar ba kowa ba ne. Saboda idan kina neman ƙaramar katanga mai daɗin tsallakawa wanda aka raina za ta tsage shi. Allah ya bani, ya daraja ni, ya ɗaukaka ni, ya kai ni wani matsayi, amma kusan kaso 70 da ke cikin masana'antar ba su ɗauke ni a kun ba, kuma ba su yadda su ɗauke ni cewa ni wani ba. A haka. To fa, masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu. Kamar dai yadda kuke ji wannan jawabi na Adam A. Zango wanda ya taɓa yi a shekarun baya, inda yake bayyana cewa shi fa duniya ce ta ɗauke shi wani abu, amma ba 'yan cikin masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood ba, irin gudunmawar da ya ba su. Sam su ba sai mai sa wannan kallon. Shi fa mutanen gari sun fi kallonsa a matsayin wani abu, amma 'yan cikin masana'antar a haka kawai suke kallon shi. Inda sai yanzu wani abu da ya faru ya ƙara gasgato da maganar tasa, inda aka dinga ɗauko wannan bidiyon ana wallafawa. Kamar yadda kuka sani, kun san dai abin da ke faruwa yanzu tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Hadiza Aliyu Gabam, inda aka hangi jaruma Hadiza Aliyu Gabam ɗin ta wallafa wasu hotuna na jaruman masana'antar Kannywood daban-daban da mawaƙa kamar irin su Ali Nuhu da Yakubu Muhammad da kuma Naziru Sarkin Waƙa, kai har da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da dai sauransu, inda jama'a da dama ke ta ƙorafi kan cewar me ya hana a ga fuskar Adam A. Zango a wannan tik showroom ɗin nata, inda aka yi ta ƙorafi a kai. Sai dai bayan jama'a da dama masoyan nasa sun koka kan lamarin, inda yanzu za ku ji wani borin kunya da magabatanta suka fito suna yi, duk da cewa gani suka yi abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, shi yasa suka fito suka yi martanin nan, wanda a yanzu za mu wallafa muku wani rubutu da Hadiza Aliyu Gabam ɗin ta yi kafin su fara wannan bidiyon na cewar ai sun tsara saka hotuna ne episode bayan episode, ma'ana dai sun saka waɗannan hotunan ne daga bisani za su cire su kuma sannan su ƙara mai da wasu, inda suka bayyana cewa to a mayar waɗanda za su yi ne za su wallafa na Adam A. Zango da na Sani Danja ga su nan dai birjik, inda suka wallafa haka da alamu dai borin kunya ne. Abin da ya sa muka ce muku haka shine ga rubutun da ita kanta Hadiza Aliyu Gabam ɗin ta wallafa kafin su bidiyon, inda ta wallafa rubutu kamar haka, inda ta ce ta ɗauka cewar ita duk wanda ya gina gidansa ai shi yake da alhakin ya fentin abin da ya ga dama. Wannan maganar tata za ta iya ƙunsar abubuwa guda biyu, ma'ana dai kai mai sauraron mu kai fassara akan abin da ka fahimta game da maganar tata, inda a yanzu kuma za ku ji yaran nata abin da suka fito suna bayyana cewa ai sun yi haka ne sabida sai bayan lokaci za su dinga saka wa'annan hotunan, ba wai sun isa hoton Adam bane sabida wani abu sai wani lokacin, inda suka bayyana cewa akwai hotunan waɗanda ba su saba da dama, inda suka lissafo su irin su mai shadda su Abdul Ahmad su waye ga su nan dai sun lissafo su, amma dai da alamu borin kunya ne. Ka kuma furucin nasu inda mutane suke ta cewa ai borin kunya ne ba komai ba, tunda idan ka cire Alinu to dole akwai Adam A. Zango a gefensa, in ka sa Alinu to dole za ka sa Adam A. Zango a gefen, amma me ya hana su raba? Ga kuma tsokacin ku saurara. Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke da comment akan da kuma posting din hotunansa da bidiyoyi da suke yi akan background talk show dinmu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kadai, muka sa hotonta a baya, daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su A. Zango, Abba Al-Mustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falal Daure da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su bane sai next season ɗinmu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban, wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakaninsu. To dukkanmu mu duk soyayya da za ku iya Zango wallahi bayan wanda muke masa ne. Muna son sa kuma Adam A. Zango yana son mu. So abinda nake so dai in sanar da waɗanda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam A. Zango ya yi fim ko kaga ya sake da sunan kamfanin sa wannan fim ɗinsa ne, irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake bukata.
wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi ku taya shi tallan fim ɗinsa ta wannan hanyar da kuka yi caɗin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya ba ce. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya ba ce, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa baya background din fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin, wallahi bata sanya gurin yake ba, sai da ta tarar da yadda gurin yake. So bata da masaniya akan ma me ya faru a background din. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka tsara da kun. So game da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, na zo ne ɗan yi magana kaɗan da Allah ku ɗan bani lokacin ku, sannan akwai sharing wannan bidiyon saboda it's important mutane su dinga fahimtar abubuwan da suke faruwa. Abin da zan ce a nan shine, first of all, kowa ya san waye Adam A. Zango da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a Kannywood, ba ma iya Kannywood kaɗai ba, music industry, he's a legend. So guys, wannan abubuwan da kuke yi ko kuma kuna faɗan ra'ayoyin ku, tun da abu ne wanda ba ku sani ba, sannan kuma recently ma changes ɗin da aka samu ba a shawara da mutane ba, an yi abu ne domin a ƙara bunƙasa abin, sannan kuma a ƙara darajan mutanen. Da farko ba a sa picture ɗin kowa ba a gurin, ina ga an yi episode ya kai guda 4 iya pictures ɗin Hadiza Gabon ne. So after that, wani episode ɗin duk ba a sake su ba har yanzu. An zo sai aka sa pictures ɗin mutane daban-daban, ina ga mutane 5 ko 6, saboda space ɗin babba ne amma kuma ba zai yi containing duka pictures ɗin mutanen da ake so a saka ba. To in kana so ka yi magana akan mutane da yawa wanda ba a sa ba, suna nan da yawa. Akwai irin su Sani Danja, akwai irin su Mai Shadda, akwai Baba Ado, akwai mutane da yawa. So ba zai yi a ɗau pictures ɗin kowa lokaci ɗaya a sa ba. Amma kuma hakan ba yana nufin wai ba za a saka picture ɗinsu ba. An yi tsari ne ta yadda in aka sa pictures ɗin waɗannan, misali next season za a cire su a ƙara canjawa, a ƙara sa wasu. Akwai musicians, akwai actors, directors, tiktokers, saboda dukansu Hadiza Gabon tana yin interview da su, kuma suna zuwa. Jifresh ya zo, Mai Wushirya, irin su Bilal Billah, mutane da yawa sun zo. So ya kamata a ce kowa akwai representative. Nan kuma bari tambaye ku, misali ni abinda ma na yi tunani, mutane ya su magana sosai akan Sani Danja saboda an sa picture ɗin Yakubu Muhammad ba a saka nashi ba. So I thought mutane they will talk about that, but in kuka kalla bana ɗin, zan samu hoton yanzu. An sa picture ɗin Ali Nuhu da Yakubu Muhammad. So ba kwa gani zai fi dacewa kuma abin zai fi burgewa next episode in aka zo, next season sorry, in aka zo canjawa sai kuma a sa Adam A. Zango, Sani Danja. It will make sense. Do you understand? So guys, wannan abin canjawa ne ake yi, kuma yanzu aka fara shi. Abin da sabo an maybe canza studio, an ƙara bunƙasa abin, mutane yanzu suna zuwa su kalla su zauna. To ko yanzu misali wani abin ya zo, za ka iya, tunda yanzu an ba wa mutane ƙofar damar zuwa su zauna su yi tambayoyi sannan kuma su kalla live. Kun gane? So wannan abin an mai da shi ne
to another level. Ya kamata a ce kun tsaya kun gani ya abubuwan za su kasance, ba kawai a dinga magana. Kuma ba abin da yake ban mamaki shine mostly mutanen industry din Kano su suke ƙara rura wutan. And one thing I want people to understand shine haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci. Sannan bai kamata like ko da yaushe ku dinga criticizing matan na akan abubuwa like irin wa'annan ba. Ya kamata ku dinga ba ta support da ƙwarin gwiwa, saboda abin da take yi like you guys, I don't even know what to say. Ba ƙaramin ci gaba ba ne take kawo a wannan industry din, kuma babu wata mace wacce take yin irin makamancin wannan abin ma. So wai ina ganin wasu suna min comment wai ta koma garin su. Like guy, kana tunanin ko kuna tunanin in ta koma garin su ta yi losing, akwai abin da ta yi losing? She's already successful. And do you understand? Like, ku dinga tsayawa kuna, yanzu misali Bafulatana ce, in ta zo ta yi shiri ko ta yi wani abu ko podcast da Fillanci za a ji, mutane da yawa za su ji, saboda ana yin waka da Filatanci ma ga suna tafiya viral kuma suna yin daɗi. Do you understand? Amma ba wannan view din ba ne a tare da ita. Abin da ta taso a kai da Hausa, duk da wasu abubuwan ma har tun ba ta ganewa, ta zo tana ganewa, kuma still ta zo ta ci gaba da promoting wannan harshen Hausa. Ya kamata a ce ku daina kawo bambanci ko kuma bambancin al'ada, addini. Wallahi wannan abubuwa, irin wannan abubuwan addini, al'ada su suke kashe Najeriya, da musamman arewacin Najeriya. Yanzu abubuwan da ya kamata ku yi magana a kai, like mutanen ma da suke irin bidiyo ɗin nan, ya kamata a ce in muna da hankali magana cewa kunno wuta suke suna so su haɗa wata masifa. Su ba sa son ganin zama, ba sa son su ga an zauna lafiya kwata-kwata, so suke su haɗa wata masifa. Kamata yi mutane ku dinga musu comment ko kuma like kuna yi musu magana akan ga abubuwan da ya kamata su zo su yi magana a kai, amma sun je can wane ta yi ƙiba, wacce ta rame, ko kuma ba a sa hoton Arabe Zambaro, ba a sa hoton Sandan. Why? You guys should an wuce wannan level ɗin ba. Dan Allah da Annabi ina roƙon duk mutanen da suka yi bidiyo akan wannan abin su kafa kyamara su yi magana akan Hamdiyya wacce aka riƙe aka kama ba tare da laifin komai ba, saboda ta fito tana faɗin abubuwan da kidnappers suke yi, kuma tana kiran gwamnati akan a kawo musu ɗauki. Dan Allah dan Annabi ku kafe kyamara ku yi magana a kanta. Sannan next video na zan samu wani video yanda ake treating Hausawa yanzu a kudancin Najeriya. Guys, muna cikin tashin hankali ba, muna cikin matsala musamman 'yan arewa nan, amma ku abubuwan da kuke magana daban. Kai, Allah ya samu dace. To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, wanda ta bayyana cewa ai duk wanda ya gina gidansa shi yake da alhakin yi wa gidansa fenti kalar wanda yake so. Sai kuma ga furucin yaran nata abin da suka ce, ai suna nan za su mai da hotunan su Adamu bayan sun cire na Sa'alin Nuhu, za su sa na Adamu. Tabbas wannan bayan sun ga rikicin yaƙi cinyewa ne, shine suka ga abin da ya kamata a ce sun furta, duba da irin kalaman da ta yi. Da za ta iya cewa saurin me ake yi, a jira mana a gani, nan gaba za ta sa hotunan nasu, to ko iya wannan ta yi. Amma ka ji furucin da ta yi na cewar in kai gidanka kai za ka yi fentin abin da ka ga dama. Shin me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karanku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta
da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.